Ahmadu. Ban ji daidai ba in bar roki salati ba, zana fara kasida ba in ban kai masa wannan ba. Ka yi tiriliyan 70 su adadin ismun fattahu mabudi da'irar masana Ahmadu. Da faluma na iya cikin abin da nake zance, ita kifaya ce idan ka ki ta ka lalace. Ai haƙuri masana, ta nan nake karɓar madadi faɗi. Assalamu alaika malamin alamul arwa. Assalamu alaika sanda kai nufin da'awa. Ina ma in ji muryarka ta sanda kai haji na wada'i da daɗi. Da'irar iko Amadu kai ka zo a gaba, ya ƙari balla ba da jiki ka soma ba, kuma bayan mukamunka zai kusance irada ba ta masa faɗi. Ba da haƙi komai da kai ibada ne, kuma makala ne ga arfai jamala ne. Sunan kama ilimi alimu da kai yake aiki yayi faɗi. To wai na ilimi in babin da ka furta ba, ba za a gane ba in baka ba da bayani ba, kuma daga kai kakka batu baka irin ta su Musa dan kai faɗi. Daira daira su Musa ai sai ya faɗa suke da faɗa. Ƙala innahu ya kulu haka za su faɗa. Kai kwadarak ne da kulkake gabatarwa hadi. Mana su Musa ai ba ba su mukamun ba, ba su hau duka ba, ba su keta hijabun ba. Ilmu ilmullah, ilmuka ilmullah ya a kowane wadi. Daira daira kai da ƙur'ani aka ji ka uban kaka. Kai kaɗai ne tak da ikira a kitabunka. Ka iya masani sani kuri uka tana kashe kowane sharaɗi. Dan da aka yi Isra'i Allahu ne ya daba ka, sai ka san ilimin farko da na ƙarshe da zatinka. Lauwa alƙalami kwatar abin da ka sha ba su sha ba sanadi.
asali babu mai karba, sai jira kai masa madadi fardi. Kuma su Musa ai basu gadara cikin ilimi, naji har geji aka mai randa ya ji ya kai kadami. Kai kwa ana ka faɗa ana madinatul ilimi, ka ji fardi dairar masana. Ana ka ƙara faɗa cikin dayan hadisinka, inna a'lamakum wa atqakum bayaninka. Ana kai ta faɗa duda kan tawadu ne sanadi. Ko da iko kai Amadu aika isa magana, bari ul'ubbad kai da shi kuka tattauna. Kana yayi izini kai ka ta yadda kake so ba kaidi. Da za ka yi magana a ainihin buwayarka, da an rasa jasadin da za ya ɗau makalarka. Ai lau an zalina bayanin ka take yi ya muhidi. Ta sufar hira ya gama baka abincewa, har wanda ba a faɗa amma duk kai tarawa. Jami'ul asrari wa darajatika tare madadi. Kai kasan ɗazu ka'idu kai kasan yanzu, ka ba da labaran abinda muke ciki yanzu. Ga ka malamin yare har mara yaran ma ka bi masa kadi. Kasan adadin tsuntsu, kasan abin da za su faɗa, kasan adadin tsirrai kashe-kashen su kai ka faɗa. Su kwa dabbobi har aiken su kake yi ya musu tanadi. Ilimu kimiyya abun ka kaune ta yi ta naɗa, ƙera-ƙera kuwa faɗin kashi suke ta biɗa. Malami babba abun azimun ne ilimin ka da faɗi. Ɓangaren likita abun ka ne ake koya, duk yawan cuta abun ka kore ta bai da wuya. A dubu kai duka ne kawar gaje sharrin yan tsubbu mu middi. Har yanda za a yi ɗa a ciki ɗa kai ka faɗa, kwanakin da zai wanzu su kansu sai
akwai abinda ilimin ka ya faɗa ba akasi. Daira daira kafin zuwan Adamu ka faɗi me aka ƙuƙulla, ba a da samun shi yadda ya zo duka ka kalla. Kana da sani baba cikin kowace gilmawa majadi. Ka san kanka, ka san abin da yake kanka, ka san baƙaɗinka, ka san abin da ya raya ka, ka san hakikar ka, ka san abin da yake motsi a kundi. Anya an kare inda imamu kai batu, ba misalin ka kawai aje a ɗau satu, ba za a samu ba irin zubin ilimin ka alimu da faɗi. Annabi dan Allah ka yarda ni ma madihu ne, ban abin daga kai